Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yan uwana barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci. Da fatan kowa yana lafiya. Yana ta musamman zuwa gare ku ta ina muku fata alkhairi. A yau mun zo muku da kacici kamar haka. Idan ka saurara kana da amsar wannan kacici za ka mana comment a ƙasar wannan bidiyo insha Allah. Kuma duk wanda ya ci wannan kacici idan Nijar kake kana da ɗan kati Nijar za mu tura ma, idan nan Libya kake kuma za mu tura ma da kati na Libya na shi ne 10 insha Allah. Idan Cote d'Ivoire ma kake kana buƙatar kati na Nijar adi ba matsala, muna iya tura ma da kati. Ko a Najeriya kake idan kana buƙatar kati na Nijar za mu iya tura ma, saboda 'yan Najeriya kun ga ba mu da hanyar da za mu ce mu tura musu kati na waya, saboda anan ba a sai da kati na Najeriya. Nan kasar Libya mafi yawancin duka za ka ga kati na wannan da ake sai da na 'yan Nijar, Orange, Airtel, Move kake so dukkan su insha Allah za ka same su a nan ga Libya. Amma kan ga a Najeriya kati na Najeriya ba za ka same shi a nan gaba. Muna sauraron ku. Wani mutum ne kai da shi uwar ku ɗai uban ku ɗaya, amma ba ɗan uwanka bane. Uwar ku ɗai uban ku ɗai amma ba ɗan uwanka bane. Muna son wannan amsar tambaya insha Allah. Ka yi mana comment a ƙasar wannan bidiyo. Daga naku Laminu dan talakawa Adar. Ina muku fatan alkhairi. Sai na ji kar ka manta kuma kai mana subscribe idan sabon zuwa wannan channel ne na Izzar Mawaka TV. Izzar Mawaka TV insha Allah. Wannan shirin mun ɗebe sati guda insha Allah, duk za mu dinga zo muku da shi wannan shiri insha Allah. Duk wanda ya ci kuma za mu bar number wayar mu a ƙasan comment. Za ka zo ƙasan comment za ka ɗauki number mu wayar mu idan ka turo da sako insha Allah. Za ka taɓa mu ta WhatsApp insha Allah. Na gode. Daga Laminu dan talakan Adar. Na gode.